13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, da ɗaya, da biyu, da uku, da hudu, da biyar, shida, bakwai, takwas. Sabis ya faɗo gidanku. Dim kake ji. Sabis? Ka tabbata? In ban tabbatar ba zan zo in faɗa ma? A je a duba. Sabis? Ai kun haye. Sabis ba. Oga? Oga? Ai kun riga kun watse. Oga to ni fa Allah ya yi lokaci ya zo wallahi oga. To sabis ya faɗo gidanmu. Wallahi sabis ya faɗo arziki ya same mu. Mun yi kuɗi. Wallahi arziki ya zo. Kace arziki. Wallahi oga arziki. Kai yanzu hakan nan. Wallahi matsalar ba ta kare oga. Komai yanzu na warware. Kuɗi ya zo. To sabis ne ya faɗo gidanmu oga. Sallaba ta za ka yanzu nan ƙara gaba. Saboda zafafan motocin da zan fara hawa. Bayan Allah me sabis? Sabis ya faɗo gidanmu. Kuɗi duk wanda sabis ya faɗa mai shi da talauci kuma har abada shi kenan an yi hannun riga. Oga sallaman oga. Sallaman kuɗi na. Okay. Kar ka yi mu haka. Okay. Mun ga zaman mutunci da kai, mun zama abada. Dan kai arziki, mu rasa kai mulakanci baka ce mu rabu. Oga, za ka ji wasu zafafan mararruka yanzu nan oga. Da wasu naushishika oga sallaman. Sauri nake sallaman kawai ban kuɗi na. Ba hakuri. Ni abin da kike son gaya maka rayuwa ce. Idan mutum ya sauri na rayuwa wanda na gani. To ai kuɗin ma bai kai ba oga. Oga ka sallaman shekaran jiya na biyo ka 350. To ba sai ka nan wallahi ba su ne. Wallahi wanda suke nan wallahi suke nan. Oga ba mutunci da ba fa aikin nan ba dan Allah kake ka kora ni a wajen nan ya kai abin da ya kai wallahi oga ya kai biyan kuɗi na in ba haka ba yanzu nan oga. Kai oke da ba kai da aiki in za a koyar da mutum sai ya wahala aiko. Kuma yanzu ka iya ka kware. Tukunyan nan ka iya ta. Yanzu da mu tukunya tuwo ka iya. Oga ina raba ka. Ni fa yanzu ba sa'an ka bane ni attajiri ne oga wallahi bari ka sai nayi asaran. Ka dawo jini. Hai. What? Ina ya ka. Saboda kai. Saboda ka da ku hasu. Tukunya ka tuwa. Daga mu gita. Zai kake haba. Kai. Zai kake rim. Wallahi ka zai ka ba sala wallahi. Wallahi ka zai. Oga sai ma na ƙara biyu wallahi. Wallahi na ƙara gyaran biyu. Don shi a nan gurin. Kai ma ka ji abun arzikin da ya same ni kenan. Sabis ɗin bayan gidan ku ya faɗo ya rushe gidan. Gidan ya kuma kamar filin ƙwallo. Ya faɗo sabis ya rushe gidanmu na ƙarfe koko sabis ya faɗo za mu samu. Sabis ya faɗa gidan ku ya rushe gidan. Oga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oga. Mi ke. Oga. Oga. A'a oga. Mi ke da kote. Oga dan Allah. Mi ke. Oga. Mi ke da kote. Mi ke da kote. Dan Allah dan Allah. Ba kuɗi na. Oga dan Allah ya kuri oga. Oga ai duk abin da kai oga sai abin da kace. Oga sun cika tub wallahi. Baba na jiwo. Shikenan oga. Wallahi sai yanda kai. Sauki hannunka. Ya kuri oga. Oke. Oga. Ni ne oganka. Kai ne oga na babana ma. Na koya maka aiki. Wallahi. Ɗan sama kaɗan. Oga. Bayan kayi kuɗi, an gaya maka kuɗi na ƙila makala ba su tabbata ba. Kai mu wulaƙanci. Oga. Ka ga alama kenan in kuɗin nan zahiri suka zo. Na tuba na. To kamin ka tuba na, ni ba na tuban ka. Oga. Mike. Oga. Mike oke. Dan Allah ka ya kuri oga. Ye? Oga ba kyau dawo da abin da ya wuce. Me? Dan oga wallahi abin da ya wuce haramun ne ba ka dawo da shi. Daga hannunka. Ya kuri oga. Daga hannunka oke. Dan Allah ka ya kuri. Ni ne oganka. Oga. Ni ne oganka. Ni ne oganka. Kai ne ma babana.